Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatun. Sunana Jibrin Yunus Lambal. Kamar yadda ne alƙawarin cewa zan kawo yadda ake fighting game na pizza tap, to gashi nan. Da farko za ka shiga fight board ɗin nan, kana shiga zai kawo ma, in ya kawo ma kama kamar haka. Yawwa gashi nan yana kawo ma, nan kana da claim zaka, in baka da claim zaka bar shi sai ka tafi fight. Kana zuwa fight zaka iya fight with friend ko ka tafi random. Fight of friend gayyata ake, random kuma wannan ake, sannan ana upgrading. So daka abin da ka fara yi shine sai ka upgrading. In ka upgrading level gashi nan upgrading, sai ka haka got it. Kana yi ka gani ya nuna ma yayi, sai ka danna nan. Kana danna nan sai ka taho random. Kana taho random zai ma selecting gashi nan, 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 gashi nan yana ma selecting. Yawwa yana nemo ma wanda za ka yi da shi. Yawwa gashi nan ya nemo, yana nemowa gashi nan starting one. Yawwa wannan ɗan abun shi ne abin da ake dannawa, gashi nan yana tafiya. Shi ke nan abin da za ka yi, ka gama zai ce ma, ka gama zai ce ma, in kai winning zai ce ma kai winning, ba kai winning ba zai ce ma an yi winning ɗinka. Shi wannan ɗin selecting ɗin za ka ta dannawa gashi nan, gashi nan kuna gani, gashi nan, gashi nan. In ya canja a wani wajen za ku gan shi, shi ma ya fito a wani wajen, sai ka je shi ma sai ka selecting ɗin shi. So da haka gashi nan ya canja, sai ka bi inda ya canja shi, sai ka dinga bugawa shi ma haka, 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 can dai. Shi nan kana winning zai sama kai